Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai suna Duniyar Zamani TV. A yau insha Allah za mu kawo muku bidiyo ne game da yadda zaka sai data 1 gig akan naira 200, sannan ka sai MB 500 akan naira 100 a layin Airtel. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, da Allah ga wannan ba su mana subscribe ba, daure su mana subscribe, kana kuma ku taba alamar ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all, sannan ku yi mana liking. To mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da fara abin da zaka yi shine zaka zo ka nemi ina wurin kira naka. Okay, gashi nan kamar yadda kuke gani mu ga wurin kira namu nan. Okay, mu ga wurin kira namu nan, za mu shiga ciki. Okay, kana zuwa zaka danna wannan code din ne da nuna muku kamar yadda kuke gani. Zaka wato ainihin zaka danna star 312. Da ka danna star 312 sai ka danna hash, sai ka tura a layin ka na Airtel. Okay, bayan ka tura a layin ka na Airtel, gashi nan za su baka zaɓuɓɓuka kamar haka. So inda zaka zaɓa gashi nan inda aka rubuta my offers, zaka danna number 1 ka tura. Yawwa, daga nan bayan ka danna number 1 ka tura, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka danna number 3 more offers. Okay, so bayan ka shiga number 3, gashi nan kamar yadda kuke gani ya nuna mana, gashi nan kamar yadda kuke gani na ɗaya gashi nan ya nuna mana cewa MB 500 akan naira 100 kenan kwana 7, MB 200 akan naira 1 gig akan naira 200 kwana 7, shi ma za ta expire kenan idan baka ƙara da ita ba. Sannan za ka sai 2.5 gig, kun gane, za ku sai 2.5 gig MB 2500 kenan akan naira 500, amma ita 2 days ce, a kwana 2 take expire. So daga nan idan za ka siya, kawai shine abin da za ka yi. Idan ka san kana da kuɗi a layin ka, sai ka zaɓi wacce da za ka siya. Misali kamar 2 gig gashi, 1 gig ta naira 200 kenan, sai ka danna wannan. Sannan daga nan ne za ka danna, gashi nan kamar yadda yake gani, zaɓi na farko activate, ga cancel, ga go back, ga main menu. So kai da ya takaice ka danna number 1 sai ka tura. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce ya customer your request, gashi nan 1 gig dai gashi nan fail due to insufficient balance, gashi nan bai siyu ba saboda ba kuɗi a wannan layin na Airtel. So da zarar kai idan ka tabbatar kana da kuɗi a layin ka, kai tsaye daga nan zai nuna ma ne kai successful ta siyu. So yan uwa, fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan da Allah dai wanda ba su mana subscribe ba, za su samu su mana subscribe, kana kuma ku danna alama ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all, sannan kuma liking.